Kamar yadda duk shekara ƴan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu Alhaji suke hafizahullah na garin Goza suka saba fitowa muzaharar Ashura a ranar 10 ga watan Al-Muharram. A wannan shekarar ma sun fito mazansu da matansu domin nuna bikin ciki da juyayi na kisan gillan da Banu Umayya suka yi wa iyalan gidan manzon Sira, amincin Allah su tabbata a gare su a filin Karbala. Muzaharan an fara ne da misalin karfe 2 na rana. An tashi daga makarantar Kudiya dake unguwar Ar'ibi bayan banki. Muzaharar ta tafi cikin tsari, an bi ta kwaltan gidan sarki, sannan aka bi ta kofar gidan hakimin garin. Muzaharar ta ƙara bi ta bakin kasuwa, aka miƙe kwaltan kasuwa, daga bisani aka zo aka rufe a tsakiyar gari bakin tasha. Yan uwa sun tafi cikin tsari, suna raira waƙe na juyayi tare da kokawa kan abin da ya faru a wannan rana na kisan gilla da aka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan an kammala, wakilin ƴan uwa na garin Malam Buba Goza shi yayi jawabin rufewa, ya bayyana dalilin fitowar ƴan uwa muzaharar, sannan yayi kira ga sauran musulman duniya da su zo mu haɗu mu raya al'amarin Ashura, saboda Ashura ba na ƴan Shi'a kadai bane, na dukkan musulmai ne. Kuma yayi kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakin fasfo ɗin shugabanmu Malam Zakzaki da mai ɗakinsa Malama Zinatuddin domin su fita neman magani. A ƙarshe aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Maimuna Malam Ayuba, Al-Mizan TV daga Goza, Jihar Borno.